ranka ya dade gonarka babban gonarka kai la ilaha illallah ta yi kyau yabanya ta yi damunan nan ku damunan ba ta albarka kai ka bari kawai ai bana an samu taki alaji na biyo ta gonarka ta bayan layi kaga ta kyau ka ba a ci kuma abin sai da an samu abubuwan ne ba a ci kuma sai da addu'a kana taimakon malaji to ya za a yi rayuwar ce yawa sannu auni lafiya malam lafiya ka zo haka ba sallama haka wallahi me faru na zo ne daga garin Enugu ya kamata Enugu can ka cire gidan ka kai mana magana cire zai dade wallahi ina so in musulunta ne can gidanmu kuma ana ta korana ana cewa ba za ni musulunta ba idan aka ce da Allah in zo garin Kano na akwai garin annabi na garin sallallahu alaihi wasallam ya zaman da Allah ya zaman ka mazo ai mu ma san baki ne mazo na ranka da kaji bukatar sa abin a tausaya ma alaji kaji bukatar da haka a sa a bai kalmar shahada yanzu a ba kalmar shahada malam sai dai ba shi kalmar shahada to ka san mu ba addinin mu ba a fita in ka fita ba za ku ta ba sai a fara fata ashhadu ashhadu anna zai gane anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ka ce la ilaha illallah la ilaha illallah yana gane rasulullahi muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam salamu ba kake so a rada ma to akwai wani suna da ana ce masa muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya kenan da wurin kun daga yanzu an rada ma sunan ka muhammad Muhammad ka mu sunan arna to mai gari na ba shi gidana na wajen hotoran na ba shi jarin miliyan 1 kana saboda ba na ka ji godiya daɗin ba wannan abin da ya shiga ciki yana godiya ba komi ana da magana to ina da magana Allah ya sa ni ma fa asali na ba musulman nan ba